Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tura tayin farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasanta na tsakiya. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Netherlands, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tura tayin euro miliyan 70 akan ɗan wasan. Sai dai Barcelona ta yi watsi da wannan tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi. Tun a ƙarshen watan Mayu, rahotanni ke nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta saka ɗan wasanta na tsakiya Frenkie de Jong a kasuwa, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga ƙasar Ingila, Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ke harin ɗaukan wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta tura tayin kwantiragin shekara 4 ga ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Tanni na nuni da cewa yarjejeniyar ta yi ƙarfi tsakanin ɗan wasan Paulo Dybala da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Watan Janairu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan suka cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Portugal wato Renato Sanches. Ɗan wasan mai buga gurbin namba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa. Watan Janairu, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu suka cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan. Paris Saint-Germain ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan akan ɗan wasanta na baya Milan Skriniar. Yunkurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain bai wuce inganta 'yan wasanta na baya ba wajen tunkarar gasar zakaran nahiyar Turai a kaka mai zuwa. Rahotanni na nuni da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ba ta shirya cefar da wannan ɗan wasa ga kowace ƙungiya ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco wato Tchouaméni. Ɗan wasan na tsakiya mai buga gurbin namba 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Real Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan a yammacin yau, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco a kan zunzurutun kuɗi euro miliyan 80. Ɗan wasan a baya ya yi watsi da tayi da ya samu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ɗan asalin ƙasar Holland. Ɗan wasan mai shekaru 20 Grahovic ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan komawa filin wasa na Allianz Arena. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tuntuɓi Lazio da ke ƙasar Italiya akan ɗan wasanta na tsakiya wato Milinkovic-Savic. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta na ganin wannan ɗan wasa na da gudunmawar da zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Arsenal ta tura tayin euro miliyan 42 ma ɗan wasan. Sai dai rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ta yi watsi da wannan tayi, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ke buƙatar zunzurutun kuɗi euro miliyan 55 akan ɗan wasan nata na tsakiya. Barcelona na yunkurin ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na baya. Marcos Alonso tun a kwanakin baya bayyana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da sahale masa domin barin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan ɗan wasan gabanta ɗan asalin ƙasar Senegal Sadio Mane. Ɗan wasan mai shekara 29 na fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na fatan ɗaukan wannan ɗan wasa domin yin garan bawul a cikin kakar wasan 2022 zuwa 2023.